To alhamdulillah jama'a. A daidai lokacin da jamhuriyar musulunci take fama da makiya ta ko ta ina, inda kuma take faman gabza fada, wato ta ko ta ina, wanda makiya da munafukan musulmai suka sa ta a gaba, ake ta kokarin kai kawo, wanda a lokacin da babu wata ƙasa take taimaka mata, ita kaɗai ce tamkar da dubu, kuma take iya bakin kokarinta wajen kare ƙasarta da kuma 'yan ƙasarta, da kuma mai da martani a daidai lokacin da aka yi mata, a daidai wannan lokacin kuma yau yau ne kasar ta cika iya adadin shekarun da ta yi na lokacin da aka dangwale ƙuri'ar zama ƙasar jamhuriyar musulunci a daidai lokacin da aka yi juya hali da kuma lokacin da aka samu daidaiton ƙasar, wanda har 'yan ƙasar wato jagororin ƙasar da kuma bisa izinin 'yan ƙasar wanda suka kaɗa ƙuri'ar kasancewar ƙasarsu a zaman jamhuriyar musulunci wacce za ta yi aiki da addinin musulunci kuma ta yi aiki da alkur'ani kuma ta bi tsarin addinin musulunci, ba tsarin yahudawa ba kuma ba tsarin nasarawa ba, wanda ta yi barranta da dukkan tsarin ƙasar amerikan da kuma munafukai, wanda ta ɗauki tsarin addinin musuluncinta da alkur'ani. Wato yau ne ta cika iya adadin shekarun da 'yan ƙasar bayan sahalewar manya-manyan ƙasar da jagororin ƙasar kuma aka miƙa wa 'yan ƙasar dama da cewa sun yadda ƙasar ta zama jamhuriyar musulunci ko ba su yadda ba, wanda ba wai a baki kaɗai aka ba sai da aka yi ƙuri'a sannan aka tabbatar aka ba 'yan ƙasar dama suka tabbatar da cewa mu yau ƙasar mu Iran mun riga mun yadda da cewa ta zama jamhuriyar musulunci, ma'ana ta zama wata ƙasa jagora ta addinin musulunci. Ba ma son kowane irin tsari in ba tsarin addinin musulunci ba, ba ma son kowane irin tafarki sai na addinin musulunci, ba ma son kowace irin shari'a sai ta addinin musulunci. Yau ne ƙasar take cika wannan shekarar, amma jama'a ku duba ku ga iya adadin mutanen da suka fito wannan nuna murna da kuma nuna farin cikin na wannan zagayowar shekarar da ƙasar ta zama jamhuriyar musulunci, yanda kasan ba yaki ake a cikin kasar ba. Gashi nan sun rike tutar kasar kuma suna nuna hannayensu da nuna duniya cewa su da kansu ne suka dangwala ƙuri'ar cewa kasar su ga tsarin da suke so su bi, wato tsarin addinin su da kuma tsarin alkur'anin su. Ba su yarda da wani tsarin siyasa ko kuma tsarin siyasa wanda turawan yamma da kuma da nasarawa suka kawo ba. Ba su yarda da wani mulkin mallaka da ake yin shi ba a bisa tsarin turawan yamma ba kuma tsarin addinin musulunci ba. Suka ce sun yarda da mulkin mallaka amma na addinin musulunci na alkur'ani, sun yarda da duk wata dama da wata gallazawa da wani abin da za a yi musu in dai addinin su ne zo musu da shi, sun yarda, wanda suka danna ƙuri'a. Kuma gashi cikin ikon Allah yau gashi sun fito suna nuna murna da farin ciki na zagayowar wannan shekarar da kuma nuna duniya cewa suna nan akan bakarsu na kasancewa ƙasarsu jamhuriyar musulunci. Ba sa buƙatar kowane irin tsari, ba su yadda da rayuwarsu da hankalinsu da tunaninsu a canja musu tsarin shari'arsu ba tare da tsarin addinin musulunci ba. Sun yadda su miƙa rayuwarsu su yi shahada maimakon su ga wannan ranar da za ta zo a ce yau kasarsu tana jamhuriyar musulunci ta koma wani tsari na turawan yamma. Sun yadda su ba da rayuwarsu, su ba da kasarsu da yaransu da manyansu, su ba da dukkan wani abin da suke tunanin suna da shi, amma ba su yadda da tsarin turawan yamma ba, wanda yau suka fito suna tabbatarwa duniya cewa suna nan akan bakarsu na kasancewar kasarsu jamhuriyar musulunci. Saboda haka jama'a sa su addu'a. A yanzu jamhuriyar musulunci kasar Iran ba ta buƙatar komai a wajen al'ummar musulmi irin addu'a. Ba ta buƙatar komai da ya wuce addu'a, saboda kun riga kun sani dai a yau ba ma a ce wai ƙasar Amerikan ba, iya ƙasashen makotanka a ce sun kai biyar su saka a gaba, to kai kanka ka san in dai ba gyaran Allah ba, to ka san da cewa sai an ga ƙarshen ka. To amma da yake akwai Allah a ciki, kuma Allah suka sa a gaba, kuma Allah ne ya tsaya musu, yau ga duniyar ta sa su a gaba, amma har yanzu suna nan tana fito da wannan duniyar. Kuma ba komai bane kasancewa, kuma ba komai ne ba a so ba, ba su din ne ba a so ba, ba ƙasar ne ba a so ba, a wannan tsarin na shari'ar musulunci na jamhuriyar musulunci shine ba a so. Shi ne ba a so yan ƙasar su kuma sun kasance da cewa mun yadda mu rasa rayuwarmu akan wannan tsarin rayuwar. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ubangiji Allah ya kare su, Allah ya tsare su, Allah ya kawo musu dauki. Yanda suka mika al'amarin su da shari'ar su zuwa ga Allah, to ubangiji Allah ya tsaya musu kuma ya kunyatar da waɗanda suke ganin cewa su alloli ne, ya kunyatar da waɗanda suke ganin cewa su suke da duniya ba Allah ne yake da duniya ba, ya kunyatar da wanda suke ganin cewa su suke da ƙarfi ba Allah ne yake da ƙarfi ba. Ubangiji Allah ya tsaya wa'annan mutanen, Allah ya tsaya musu, Allah ya shiga lamarinsu, Allah ya kare su, ya kare ƙasarsu, ya sa su kunyatar da makiya da kuma munafukan musulmai. Allah ya